Zonan da uwarka. Kai din. Kai je ka cinye min shi. Kana magana ba ka zo bane? Ba ka zo bane? Je ka cinye min shi. Taje. Komai a jikin shi. Yana da matsala duka aiki a yanzu bai dawo. Me kai? Duka ma ni tun da ke ni. Suwa suka ina kuɗin da na baka? Duba ce ta turo kowaye ne. Ka turo kowaye? Suwa suka kwace? Tana gurguru tuku. To don uban akwai uban da ya fi ƙarfi na a garin nan ne. Mu aka yanke mace ne a garin nan. A tafi diga. Mu je. Hakan mun ci yarin ya wato wani. Bari ya zo magana mai tafi. Kuma wa ya zo mana jira sai. Kai, mu har akwai wani ma dan iska ma da zai mana magana. Babu shi. Wayan kewa ma sheki. Akwai sai iska bayan mu ne a nan. To da na mu. Da na mu gudu ne. A gane. Barka dai malam, ya aiki? Yara manyan gobe, Allah ya muku albarka. Na gode. Ba za ka maimaita man tarihi ba ni kana. Kai, ba ka shi ne kai. Allah ya muku albarka mu je gida. Ubanka ne ko ba ne?